dace kamar dukkanin abin da za mu yi muna koyo da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta adalcinsa. Sannan yana ce walinan, sannan manzo sallallahu alaihi wa sallam layin janibi ne, mutum ne wanda yake zama da shi na da dadi. Idan ka zauna da shi ba zai zalunce ka ba, idan bai da shi zai gaya maka mai magana mai dadi, magana mai dadi zai maka zance wanda zai kwantar da hankalinka, ba zai cutar da kai ba, ba zai shiga hakkinka ba. Har rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Allah madaukacin sarki yana cewa wala kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, yace inda ka kasance mai taurin zuciya mai tsaurin fushi ne da mutane da sun guje ka koko da sun kare daga sashinka, ma'ana su rabu da kai. Ma'ana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mai kyawawa halaye ne kuma mai dadin zama ne wanda baya sanantawa. Nabi kenan sannan Maulana Sheikh radiyallahu ta'ala yana cewa wa shidda, Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana da tsanani a yayin da ake keta dokar Allah, a yayin da ake banna da shari'a, a yayin da ake saba wa Allah. Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nan yake da tsanani sosai musamman akan mushrikai. To saboda shi ya kamata mu lura mu gani duk abin da za a aikata ya zama to abin nan ya shiga bai dace da abin da Qur'ani da hadisi suka faɗa ba, to a take wannan abun kuma a yaki wannan abun, saboda hali ne da annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shebra ya ce wa ilman, rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dukkanin abin da yake aikatawa yana aikatawa a bisa ga ilimi ne ba da jahilci ba. Saboda haka ana kira zuwa ga mu duka musulmai gaba daya, mu yara kamana da mu tashi neman ilimi, a daina zance akan abin da babu ilimi, baka da iliminsa. Kamar yadda Imam Ahmad yake cewa, Imam Maliki yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. To wannan karatu ne na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hal yake cewa talabul ilm faridatun ala kulli muslim wa muslima, neman ilimi ya zama farila akan ɗa musulmi da kuma ya ta mata. Ma'ana wannan koyarwa ne ta annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Sannan yake cewa judan, Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mai kyauta ne. Mai kyauta ba ka dauko abin a jihunka ka ba dan waji ne ka masa kyauta ba, domin Rasulullahi yana cewa alkalimatu tayyiba sadaqa, yace magana mai dadi, zance mai dadi wanda zaka gaya wa dan wa ma sadaka ne. Ya zama to magana da zai fito bakinka yana faranta ma wanka rai, ko da ma an ne ya zama to halayenka inda za a riki wayannan halaye ta Rasulullahi, to za mutane za su shiga musulunci ba tare da an yake su ba. To wannan karatu ne ta abin ga Sheikh radiyallahu ta'ala da yake ga mana diwani. Sannan watika kulli ma'samin, Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yana sa shamaki tsakanin sa dukkanin abinda za a take dokar Allah. Saboda shi ba za mu sawaita maganar mu ba, nan za mu tsaya da zancen mu inda muka kyauta to daga ainihin manyan mu ne, inda kuma muka take daga gare mu ne. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Takbir, Allahu akbar. Malam yace wala yaf'al fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Mun gode, Allah ya saka, Allah ya biya. To wannan taro ba za mu iya yin shi haka kawai ba, face mun zabi maga kujeran wannan zama, sa'annan mu ci gaba da shi. Za mu zabi maga kujeran wannan taro. Bisa baby Bruno Malam Ababe Tuyafu waka nsem a yafa komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam eni ni spy atre na inde yi obi a wo ye chairman na obegwaye na ye di jumaje akwa akosi eyeye to manya sun dace wanda yake zamu ba maga kujeran wannan taro ba kowa bane illa malamin mu ne kuma ubanmu ne kuma shine wanda yake jagoranmu akan hanyar addini, kuma shine mai martaba sarkin zangon Ankara, shine aka zaba ya zamo mana maga kujeran wannan taro. Jama'a iya muku tani a kabbara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Za mu kai abin magana a wurin shi, ya so mu ji nashi bayani da zai mana akan wannan zance.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah da harshen mai martaba sarkin zango Ankara Alhaji ya Hamisu Bako shi yana godiya kwarai da wannan karramawa da jikoki suka yi masa. A maganar shi na farko ce duk waɗanda suka zo wannan wurin maza da mata manya da yara sun zo ne saboda annabi Muhammad. To akan haka mai martaba shi ya roƙon Allah tabaraka wa ta'ala yadda muka zo nan lafiya mu yi abin da za mu yi lafiya, Allah ya mai da kowa kuma gida lafiya. Mai martaba ya ce Allah ya ƙara mana haƙuri, Allah ya ƙara mana haɗin kai. Mai martaba ya ce ya sa ma wannan maulidin suna maulidin soyayya da haɗin kai. Allahu Maulidi na soyayya da haɗin kai. Mai martaba ya ce wannan ɗana shi sarki Gaddafi duba ƙauyen da yake zaune ya miƙa hannu ko ina da ko ina cikin Accra an fito an zo. To shi ma irin haka yake yi, shi yasa shi ma da ya miƙa hannu aka zo. Wannan kawai ya isa. Allah ya ƙara mana haɗin kai, Allah sa mu yi taro lafiya mu tashi lafiya. Mai martaba ya ce wannan mukami da aka bashi kowane ɗaya daga cikinmu ya isa ya rike wannan mukami. Aka zaɓe shi aka bashi ya gode. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah sa mu yi taro lafiya mu ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki mun gode, Allah ya biya. To da haka za mu kira a cikin jikokinsa daya ya yi mana karatu na minti 5 na Malam Isa Babba. Ya zo ya yi ma kakan nan karatu na minti 5. Malam bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. من المصحف المرتل برواية خلف عن حمزة أمرت أن أقرأ لكم ما تيسر من القرآن الكريم. وين دكي كان دا يا يو كودو كوكا sauko nan na gani da ya fi alheri, shi yasa kowannen ku yi kokari ku dawo nan da zama saboda zaman yayi kyau. Malam bismillah. أمرت أن أقرأ لكم ما تيسر مني من القرآن الكريم من سورة النساء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا فكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء
النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في أجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم. التكبير. الله أكبر. da shi mu saura mu yi ta sauraron ka kawai har mu tashi ina gani da ya wadatar amma saboda ka mu taka hakkin sauran malumma shi sa muka bari ka dasa aya to daga nan za mu nemi madaha da zai mana zikiri na minti 3 sa'annan mu ci gaba da harka muna gayyatar malam Anyas ka zo kai mana zikiri kadan mu ci gaba da harka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ولك والهاتف لما سبقنا صرنا قبلك والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. قلت بحب المصطفى الختم آمد بالكون والآلاك فرعا وماتدا أتاني هواه قبل أن أعرف الهوى سليت بنيران اشتياقي يا خمدا لا إله إلا الله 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 لا إله والذكرى تقدر للمحيا ليالي الزمان العين في غدرة الأولياء لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله تذكرت والذكرى تقدر للمحيا ليالي الزمان العين في غدرة الأولياء لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يقدرني في طيانا سيرك كران سوء إلى لا يقصد لا نموت ولا نحيا لا إله إلا الله لا إله إلا
لصادره عاونة للغي آسم به سعيا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنا غيب بغير توراة وتورا بسره وسر رسول الله تهيا على طيا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فتى رسول الله مرسل ذاته يريد فلا سغدا له ولا ريا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والإبلى وعيني قد رأت بأكسة بأي الذي أعوى مدى الدار والدنيا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وعين الأرى عينيه تشبه عينه جمالا فلتلقي لأبعد بالسنيا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله عليه صلاة الحق ما قال مغرم تذكرت والذكرى تقدر للمايا لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله حسبي بما رفع حسبي بما وكفاني حسبي بما وبتها يا الله حسبي بشيخ تجاني الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله حسبي بما الرؤوف حسبي بما وكفاني حسبي بما وبتها حسبي بشيخ تجاني الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله قلبي يقول ومرامي وقلبي كل عادي ربي فدارك بي سرعة دون تواني الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله يا بابا alhamdulillah alhamdulillah mun gode Allah ya saka Allah ya biya madaha anyas yanzu za mu kai abin magana a wurin babban malaminmu malam Mustapha Sabon Zango shine zai zo ya yi mana majalisi a wannan lokaci malam bismillah minti biyar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. bayan mun gode ma Allah tabaraka wa ta'ala muka dau salati zuwa ga manzon Allah da fiyayyen salati a gunmu 'yan ɗarikan tijjaniya ita ce salatul fati. Muna neman izini daga wurin chairman wannan zama mai zangon Ankara baki daya, sarki alhaj ko ce doktor alhaj Yahaya Hamisu Bako, wanda yake an naɗa shi wannan doktanci a cikin wannan lokaci. Wa'ansu sun sani wa'ansu ba sani ba. Ta wannan jaman muna neman izini daga gare shi. Bayan haka muna neman izini kuma daga wurin sauran almajirai 'yan uwana da manya-manyan shahannan da ke nan baki daya, da mu faɗi kalma ɗaya biyu wanda yake muna bukata ya yi amfani daga gare mu zuwa ga umma baki daya. Kan haka farkon maganarmu shine ina son jama'a a taya ni mu karanta fatiha da salatul fati zuwa ga hadarin maulanmu alhaji Ibrahim Anas. Maulanmu alhaji Ibrahim Anas abinda ya sa na yi wannan zance na ce a karanta mai fatiha da salatul fati, ana maulidi kamin ya bayyana. An yi maulidi tun wani zamani har ya kai zamanin Shehu Tijjani. Wannan zamani ya wuce har ya kai kanshi. Da lokaci ya kai kanshi, sai ya fito da wani launi na maulidi ya gwada ma duniya wane ne Annabi Muhammad, ya kwadaita ma duniya yadda za su yi maulidin annabi, kuma ya kwadaita ma duniya yadda za su so annabi. Sa'an nan kuma bugu da ƙari ya yi kai kawo yadda zai yi ya fito da hujja a cikin alkur'ani wanda yake ya tabbatar muna da maulidi. Wannan hujja da Maulana Alhaji Ibrahim Anas ya fito da shi ya shammale duniya baki daya, shine Qur'ani da yake cewa wa kullun naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Wannan aya ya nuna mana lalle yana da kyau a zauna a yi maulidin mutum a gwada tarihin shi, yadda ya yi fice a duniya, ya yi rayuwa mai kyau, rayuwar shi wanda yake zai nuna wa mutane hanna. A yi wannan maulidi a gwada tarihin shi domin al'umma waɗanda za su zo ko waɗanda suke cikin wannan zamani su yi amfani ko su yi koyi da irin takunsa. Shi yasa Maulana Alhaji Ibrahim Anas ya fito da wannan hujja. Shi yasa ya mamaye duniya, kowa in zaka ganshi zai kawo hujja daga cikin Qur'ani na maulidi ya karanta maka wannan aya. Bayan cewa wannan aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, wannan aya kawai shi ma ya ishe ka gane ana maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa maulidi a wannan zamani ya shammale ko ina da ko ina.
bayan Allah su yi zance akan maulidi. In ji wani bawan Allah ya ce wai da ya so a ce yana da dukiya, wannan dukiyar nan ya kai wato girman mountain nan na Uhud, ya dauki wannan dukiyar da ya kai girman mountain Uhud, ya juya shi, ya sarrafa shi, ya kashe a cikin maulidin Annabi Muhammad, da wannan ya ishe shi. Ke sanan da gane wayan ga zantuka da ake yi, manyan malumma suke wannan zantuka su gwada maka muhimmancin maulidi. Maulidin Annabi Muhammad ba karamin abu bane. Shawara ta Nas ya kai wani wuri yana zance, saboda babu lokaci za mu short. Ya ce mazzaku jildi jiharan akharjuni min makani duna zambin gaira anni hubuta hafi janani. Wai mutanen shi, wani suke dangin shi, makusantan shi, da wani suke makabtan shi, sun kekkece naman jikin shi, mana sun tsatsaga mai jiki, ko kuwa kace sun kekkece mai rigunan da yake sawa, domin kowane lokaci iya fito ya gamu da waɗanda suke suna kin abin da yake ya zo da shi, shi su tasan mai. In sun tasan mai, wannan lokacin na an yi a yaga mai riga, ko ko a sami wani jikin shi a ɗan taɓa. To wannan shi ne Alhaji Muhammad Nas ke zance, yana cewa mazzaku jildi jihadan, sun kekkece mini wato fatan jikina jihadan fili, akharajuni min makani, kuma sun fidda ni daga cikin bigire, gidan da nake, unguwan da nake, an fidda ni, kowa ya sani. Maulana Alhaji Muhammad Nas a cikin Kaulaha akwai inda yake rayuwa da iyayen shi da kuma makusantan shi da ƴan uwan shi duk baki daya. Lokacin da faila ya bayyana, ya tashi ya yi zancen faila, a wannan lokacin nan aka tasan mai. Wani bawan Allah guda kawai ya samu rabo, ya fahimci abin da Alhaji Muhammad Nas ke faɗi wannan lokaci. Cewa Alhaji Muhammad Nas na cewa ni ne mai faila, ni ne sahibul faidati, ni ne wanda yake yana nan a matsayin Shehu Tijjani. Duk wanda ke neman Shehu Tijjani ya wuskance ni, ya biyo ni, ya zo inda nake. A lokacin nan akwai manyan malumma, manyan malumman daga cikin suwa suna cewa aljani ta shafe shi, ya shiga hauka, bai san abin da yake ciki ba. A lokacin nan shi yana cewa shi bai rasa hankalin shi ba, yana cikin hankalin shi, ya san abin da yake yi.